January to December dam san bai ala zarafi ba, mutuwa na kan kowa ba ta kin kowa. Babu lokaci bata lokaci, dakata ka ji ɗan uwa ka san me za ka yi. Babu lokaci bata lokaci, dakata ka ji ɗan uwa ka san me za ka yi. Ƙyale ɗan adamu a gaskiya ba abin da zai ma a duniya, kamar rabbana ɗan uwa wanda za ya ma ba gajiya. Na tashi ina nema na don cikar burin gobe na, Allahu ka bani dama burina ya cika wata rana. Rabbana ka tsare ni da shirin mutum da aljan kan nema na. Dan uwa je ka kai nema yanzu babu me ma kai ma, ko a teku suna kwada dama wasu karshe kwasu ma wata gulma. Ba su ce da ni sai sanda ba su sha da ni, da mako tintini Allah ke bani lakani. Na tsaya ga kai sarki mai bani lamani, taimake ni da Fadima matar Sayyid Ali. Babu lokaci bata lokaci, dakata ka ji dan uwa ka san me za ka yi. Naka sai naka daɗin zama kwasai bare, wani zai ganka farin cikinsa kuna tare, wani haushinsa wai za ka samu ku zo jere. Babu lokaci ga nefa da wanda kake tare, babu lokaci ka riƙe mai son ka ku je tare. Something na bana amazing, no assistant ko kai squeezing, kama Allah kayo defending, wanda one time zami trending. Karkare na iko na Allah na, iko na Allah muna ta nema. Allah ka ba mu dama, ka ba mu dama, mu ma mu daina fama. Ina tunawa ga wanda sun mini rana, ka bani dama ni ma musu rana. Allah ka sani ba na so ni na yi fama, ko na jikina ba na so ya yi fama.